zo, go, tafi, kom, go, kwam, zo, go, tafi. Buzu a kan raƙumi, Musa ya ga buzu, kama kuma ta gan shi. Gaskiya gaba, ilimi mai daɗi ga buzu kuma ga raƙumi. Kaga ga shi na kan raƙumi. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Ina alfahari da kai mijina. Ko gidan biki na je, sai ka ji ana faɗin gatacen matar kallon mu. Kafin ma a nuna matan mai gari, me ake fara nunawa. Ilimi hasken haske ne da duhu baya gusar da shi. Ilimi da sanin yadda za a gina shi ya yi wani abu. Wannan tsararren nunin talla mai fitar ganin tsararre sabon shiri ne akan yakar jahilci nesa da nesa. Wata rana sai ka ji an yi min ministan ilimi a can Abuja. Mutanen da sun fika ilimi, kai ba Arabu ba, ba boko ba. Babban kamfani na gabatar da shiri gidanne Express Media Arts Nigeria Limited suke gabatar muku da fitaccen sabon shiri mai shahara yaƙi da jahilci. To, ku ina takardun naku ne? Ka je ka tambayi honorable haka. To, ku ne mutanen da aka ɗauka ta hannun honorable? Mu ne mana. Yaƙi da jahilci. Kun san ita siyasa kanta ba fa a yin ta sai da ilimi. Malamai ga ɗalibanku, ɗalibai ga malamanku. Sannun ku jahilai. Ranka daɗe kukan daɗi nake da munna. Fara murna. Yaƙi da jahilci. Da Allah me ma'anar da lakwai ɗin nan da ka faɗa. In kana son wani abu kenan sai ka ce balakusi shine ainihin turancin kenan. Kallon mu me da kuka kuma? Na ba tarihi a karkarar nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara rike biro da wannan littattafai. Ka zama headmaster dai. Wawa, monita ne kai. Yaƙi da jahilci. Zane su. Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka. Ni ba zan iya dukan baban Ramatu ba. Eh? Riki na ne. To kuma shikenan sai ku dinga jibgai 'ya'yan jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba. Babu mai fahimta kaman kallon mu. Yanzu kamar misali ana karatu, ina so zan dan zagaya wani guri ko zan je wani guri. Yaya zan ce malam? Sai ka ce Chichiritos Makatu. Kai sunan tsohon dan bal din Manchester ne ce Chichirito, ka juye sunan ba haya ne. Mu da muke kallon bal a birni ma. Kana wasa da wannan ba. Wasu mutane ne suka yi kungiya suna zagina kuma suka sa yara suna ta yayyage fastoci na. Allah ma da gaba ka so ka Yaƙi da jahilci. Babban shiri sabo mai tsari da farin jini. Yaƙi da jahilci. Haruna Ma'azu shine ya ɗauki nauyin shirin. Yaƙi da jahilci. Jagoran shirin Yunusa Ma'azu. Yaƙi da jahilci. Wanda ya shiryo muku sabon shiri akan ilimi Usman Ma'azu. Yaƙi da jahilci. Yasin Awwal shine ya bada umarninsa. Jahili kawai kana zaune, kowa yana zuwa yana yaki da jahilci, kai ka zo ka zauna nan. Excellent man. To ayyaban shi kai. Haba Allah. Push woman. Ku gaya min ilimin da kuke gadara da shi har ku kira ni jahili. Turanci da kuma hada kalmomi ne yadda ake rubuta wasiƙa da karanta ta. Za ku gaya min farallolin da suke cikin sallah ko guda nawa ne? Menene shika-shikan musulunci? Nawa ne annabawan Allah? Yayan halitta ina aka haife shi? Wane ne mahaifinsa? Wace ce mahaifiyarsa? Matansa guda nawa? Wace ya fara aura? Nawa ne suke masa takaba? ƴaƴansa nawa ne? Nawa ya koma ga Allah ya bari a duniya? Ya, wanne ka sani daga ciki ne? Ko ɗaya ba wata. Yaƙi da jahil